gaba. A kwatana ma suna ci gaba. Suna a Afirka mu ne gaba. A ci baya muna kan gaba. Ba mu da kwanciyar hankali. Ba da ɗan taba tozali. Kuɗi ƙarfin mu yayi manzali. Arewa wannan kira namu ne. Zan faɗi ne ka ƴancin mu ne. Shugaban sojan ƙasa namu ne. Shugaban sojan sama namu ne. Shugaban kwastam ma namu ne. Shugaban yan sanda namu ne. Civil defense ma namu ne. Ministan tsaro shi ma namu ne. Ministan shari'a namu ne. Ministan service ma namu ne. Immigration shi ma namu ne. Shugaban ƙasa namu ne. Ana ta kashe arewan mu ne. Me kuma ce a canza zuwa. Me kuma ce a sauke zuwa. Sannan ba a fasa harbe mu ba. Talakawa Allah ya isa. Na Katsina na Allah ya isa. Na Sokoto ma Allah ya isa. A Borno suna Allah ya isa. Na Zamfara na Allah ya isa. Jihar Kebbi na Allah ya isa. Me hana kwanciyar kabari. Tana hana kwanciyar kabari. Ya magana ta alkawari. Wai ya magana ta alkawari. Talakawa ma sun faɗa. Na ji Atiku ma ya faɗa. Kwankwasa na ji ai ya faɗa. Sule Lamido ma ya faɗa. A Sokoto Tambuwal ya faɗa. A Zamfara Bello ma ya faɗa. Auren Bauchi ma ya faɗa. Bintiri Tinjinin ya faɗa. Mutan Adamawa ma sun faɗa. Taraba Kwadarios ya faɗa. Gariba su Wike ma ya faɗa. Ido Obasake ya faɗa. Jihar Kebbi sarkin yaƙi ne. Yariman Koko ma ya faɗa. Aminu na Koko gatanmu ne. Mai yama Koko ai taka ce. Sa'idu Inusa ma namu ne. Ɗan alƙali shi ya faɗa. Gaba ta Jaura ma ya faɗa. A baya ba zan ki zaɓar kawa. Yakubu Bita ma ya faɗa. Shangon Kaltungo ai taka ce. Na Gwamba ba zan ki ɗan Gwamba ba. Kaduna muna Sule Hunkuyi. Tani wace rake ma ya faɗa. Idan sirke ni zai fidda ni. Sakandas Tinjinin ya faɗa. Sidina Malaya ma ya faɗa. Kola Saraki ma ya faɗa. Obasanjo Tinin ya faɗa. Na Jonathan masoyin mu ne. Na Katsina Shema ma ya faɗa. Gwamna Shema ma namu ne. Lado ma masoyin mu ne. Masu giri masoyin mu ne. Alaija muna gidan Nasko ne. Idan mu kyauran jihar Yobe ne. Me kishin jihar Yobe ne. Basiru Ruba mawakin mu ne. 08063338748 Majan Waka. Najeriya ba tsaro. Shekara 5 yanzu me ka cika na alkawari. Baba Buhari a haka ne. Shekara 5 yanzu me ka cika na alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara 5 yanzu me ka cika na alkawari. Ni da fari na saka zalla ubangijin zamani. Najeriya ba tsaro. Kai mun ba
hashimul anbiya. Najeriya ba tsaro. Ƙaunar mijin Dija har abadan tana zuciya. Baba Buhari ya haka ne. Shi ne Muhammadu sha matsayi mijin Mariya. Baban Buhari ya haka ne. Saka alibaitinsa har da sahabu har auliya. Baban Buhari ya haka ne. To za da ni rabu don matsayi na alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Yancin faɗar baki zan yi batu cikin lodayi. Najeriya ba tsaro. Kishin ƙasa zan yi tun yanzu ina saurayi. Baba Buhari ya haka ne. Idan inda kama nutsu baban iyawa da yi. Baban Buhari ya haka ne. Gyaran ƙasar nan a kullum shi nake so na yi. Baban Buhari ya haka ne. Shi yasa na zaɓe ka kasance ka alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Bari na tunin baya kan na shigo wannan lokaci. Najeriya ba tsaro. Matsalar tsaro ne ta samu muke cikin firgici. Baba Buhari ya haka ne. Muka nemi canji ilahu ya baiwa tsoho ya ci. Baban Buhari ya haka ne. Kuma gashi canjin a banza har wannan lokaci. Baban Buhari ya haka ne. Kuma gashi rai sauka ga tari na alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Na gane mulkin su tsoho cikin zaba adali. Najeriya ba tsaro. Jonathan Akoko ba za na kira mutum adali. Baba Buhari ya haka ne. Shi baya sallah amma ya fi tsoho tawakkali. Baban Buhari ya haka ne. Suka karɓi mulkin ya ba su a kwanciyar hankali. Baban Buhari ya haka ne. Ya taya su murna ya ba su sabi da alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Mun ba da Allah da gama da ranmu ban mutu ba. Najeriya ba tsaro. Kuma ya yi mulkin ƙasar ba a san makomar ta ba. Baba Buhari ya haka ne. Ko da garawan zama ba su gane daɗinsa ba. Baban Buhari ya haka ne. Sata a mulkinsu ko gabiya ba ta kai su ba. Baban Buhari ya haka ne. Kuma gashi kyautar su baya wuce yawan fandari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Ya bai mulkin bada wasu don tunawa da shi. Najeriya ba tsaro. Za su yi gunkinsa su yi ta kwatanta bauta da shi. Baba Buhari ya haka ne. Haka tsoho zai sauka babu abin tunawa da shi. Baban Buhari ya haka ne. Ko da iyalinsa ma ba sa tunawa da shi. Baban Buhari ya haka ne. Babban takaicin mu ga nauyi na alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Maganar tsaro yanzu zan shiga don akwai hadari. Najeriya ba tsaro. Sun kasa kasau ana ta kashe mutanen gari. Baba Buhari ya haka ne. Wasu babu yayansu sun mutu gashi ba ko dari. Baban Buhari ya haka ne. Wasu ko iyayensu sun mutu na cikin gari. Baban Buhari ya haka ne. Mulkin ƙasar nan a yanzu su tsoho kan sun bari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Bana rabila aka yi taɓarin wutawan kaji. Najeriya ba tsaro. Rigimar gidan tsoho sai da na so na kai agaji. Baba Buhari ya haka ne. Manya bila suna ta gudu gida ba su. Baban Buhari ya haka ne. Harbi bila a PDP hakan ba ta yi. Baban Buhari ya haka ne. Matsalar tsaro kam ƙasar mu tana cikin garari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Kuma ke dinabin ƙasar mu yana yawa ko ina. Najeriya ba tsaro. Na a sace yaro da babba gaban zubur tintina. Baba Buhari ya haka ne. Na a sanya fansar su ga wahala su kan dandana. Baban Buhari ya haka ne. Kuma ba a kama su an yi burus da su ko ina. Baban Buhari ya haka ne. Kuma ba ruwan baba ya kaga wanga al'amari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. A kashe Fulani waɗansu a sace shanun su ma. Najeriya ba tsaro. Wasu ma a ƙona su har da dukan gidajen su ma. Baba Buhari ya haka ne. Kuma gwamnatin tsoho matsuguni ba ta ba su ma. Baban Buhari ya haka ne. Jama'ar arewan mu duk ni na fito san su ma. Baban Buhari ya haka ne. Mulkin gidan baba mu ya saka cikin hatsari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu me ka cika na alkawari. Magana da gaɗe a
shi yarda ya ba kushi ma sha. Wariya haka ne. Mata iyayenmu ba ma manta alkawari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu ne ka cika na alkawari. Na san ajandar ka bai wuce ma guda uku ba. Najeriya ba tsaro. Matsalar tsaro ne ka ce san ba ta dame ka ba. Baba Buhari haka ne. A mutan arewa a yau ba mu san makomar mu ba. Baban Buhari haka ne. Da mun bi manyan mu da fa ba za mu zabe ka ba. Baban Buhari haka ne. Muka gyara zancen su gashi muna cikin garari. Najeriya ba tsaro. Baba Buhari a haka ne. Shekara biyar yanzu ne ka cika na alkawari. Sannan bayanin da kai a tattalin arziki. Najeriya ba tsaro. Bashi kasar nan kamar ya kashe ta ga arziki. Baba Buhari haka ne. Manyan cikin baba na san su suka yi arziki. Baban Buhari haka ne. Masu kwashe daula su je su suna ta gasar biki.